da babu kamar ki cikin su mata. Abarkauna ne Maryama, ya ka zama jigon zuciya, cikin sa maza kai masarata. Autar mata na kira ki Maryam, kin zarci sarauniya, duk inda kike zan bi ki, ke ce mai mulkin zuciya. Kin zarci a ce zinariya Maryama adan duka duniya. Labarin zuciya aka ce daga fuska ake fahimta, Maryam ke kin daga tuta. Da ke ba fashi, aurenmu da ke niyya, babu zancen bashi, dan kina da kyan halayya. Yaushe zan kai toshi, ranar aurenmu a sanya, na yi alwashi, zan mai da ke jarumar mata. Abarkauna ne Maryama, ya ka zama jigon zuciya, cikin sa maza kai masarata. Abarkauna ne Maryama, ya ka zama jigon zuciya, cikin sa maza kai masarata. Rayuwata za ta yo haske in na same ki mai sona, yadda duk kika so a yau zan yi muki ba na furta ban kwana. Zafi sanyi muna tare, mai sona kama hannuna, ni dai ra'ayin ki ne nawa, sai ba ta karki mun rata.